Anata Hayya-Hayya kan Kabiru Gombe Yaje Dinar Auren Yayan Kwankwaso da Mangal. 'Yan Nijar sun tsunduma faɗan Hassan makeup da mai bakin kiss. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine Anata Hayya-Hayya fa a shafukan sada zumunta kan Kabiru Gombe Yaje shi Dinar Auren Yayan Kwankwaso da Dahiru Mangal a jihar Kano da aka gudanar. Lalle wannan aure da aka gudanar dai ya ƙayatar da jama'a, amma sai dai kash. Ganin su Kabiru Gombe da Ahmed Suleiman shine ya maida a hannun agogo baya, saboda ganin yadda malaman suke ta wa'azi kan bid'a da sauransu, kuma sai dai kwatsam aka ga malaman a gurin dina sun zo yin wa'azi, wanda hakan ne sa wasu jama'an suke cewa lalle wannan abu bai dace ba da sauran wasu maganganu dai. To masu sauraro, ga nan fayafayen bidiyoyin ku gane wa idon ku da Kabiru Gombe suka yi wa'azi a gurin wannan dina, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe. Dan takarar shugaban kasa a wannan kasa, injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya gayyace ni, ya ce ka zo wajen taron da za a yi, baki za su taru da iyalanmu da iyayen amarya da iyayen ango, ka musu nasiha. Abin ya bani mamaki kwarai da gaske. A rayuwata ta da'awa, wannan ne karo na farko da na san za a yi gagarumin taro irin wannan, wanda manya za su zo daga ko'ina cikin gida da waje, amma kuma aka gayyaci malamin addini aka ce ya tsaya wurge wa jama'an nasiha. Idan akwai abin da wannan yake nunawa, shi ne matsaloli da muke fama da su na tarbiyya, matsaloli da muke fama da su na taɓarɓarewar auren rikinmu a wannan ƙasa, wanda kuma matsalar ba za ta rasa nasaba daga hanyoyin da aka bi wajen neman auren da hanyoyin da aka bi wajen bukukuwan auren, ya sa Allah ya ke sa albarka a ciki ba. To waɗannan matsaloli ba da daɗewa ba Allah zai gwada mana ƙarshen su, domin idan a irin wannan taro za a zo a karantar da jama'a, a ilmantar da su, a gaya musu maganar Allah. Mai girma injiniya ka kafa wani foundation wanda Allah maɗaukin sarki kaɗai ya san inda nasarar za ta ƙare. Abu na biyu, wani abu ya bani sha'awa a wannan taron kwarai da gaske, shi ne lokacin da ango da amarya suka shigo wajen taro, na kalli amarya na ga ta lullube jikinta daga sama har ƙasa, ta rufe kanta, ta rufe wuyanta da mayafi a kanta. Ina zaune kusa da Sheikh Ismail Mangu, nake cewa aka maka Allah, ka ga wani darasi da ya bani sha'awa. Ina ma a ce amare da suke halartar bukukuwa na aurensu za su koyi da wannan yarinya Aisha a irin waɗannan bukukuwa, a gansu sun shiga cikin sutura irin wacce ta dace, sun lullube jikinsu, sun lullube gashin kansu, sun lullube ko'ina, sannan suka shigo cikin taron. Za a samu babban abin koyi a cikin wannan. Da wannan Aisha, ina miki addu'a Allah ya miki albarka. Yana cikin ɗalibanmu, ɗalibi ne mai ƙoƙari, ya yi karatun boko mai zurfi, ya yi karatu na addinin musulunci. In Allah ya da Aisha, kin samu abokin zama da za ku taru ku gina zuri'a mai tarbiyya wacce za ta amfani wannan ƙasa, in Allah maɗauki sarki ya amince. Abin da zan faɗa mana a cikin ɗan wannan takaitaccen lokaci, akwai hikima da yawa da ya sa Allah maɗauki sarki shar'anta aure. Idan aka zo aure ana so ya nasara, abu biyu ake bukata. Idan abu biyu suka samu a wajen aure, to wannan auren zai yi nasara a duniya, kuma kiyama in ta tsaya ango da amarya su wuce aljanna. Wasu abubuwa ne ake bukata idan ana so aure ya nasara. Abu na farko, kai ango idan kai amarya, na'am, to ana so ne ka rike ta a matsayin abokiya, ka rike ta a matsayin friend. Me yasa ka ce ka rike ta a matsayin abokiya? Sai ka rike ta a matsayin abokiya ne auren zai yi nasara. Da wannan ne za ka nuna mata tausayi, ka nuna mata ƙauna, ka nuna mata soyayya, ka mutunta ta, sai ka ga aure ya yi daraja. Wannan ne dalilin da yasa a lokacin da Allah zai jingina mace. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine 'yan Nijar fa sun tsundum a cikin fadar Hassan makeup da mai bakin kiss. Wani dan Nijar dai shine ya fito yi wa mai bakin kiss martani kan kira 'yan Nijar da ta yi ta kutuntuma musu na maguzawa
da sauran wasu maganganu da inda ɗan Nijar ɗin ya ce ta kiyaye harshenta saboda wannan faɗa ne tsakanin su biyu ɗan Daudu da karuwa wanda su 'yan Nijar kwata-kwata hakan bai shafe su ba. Da sauran wasu maganganu dai da ya yi inda ya kamata ku ji. Ga dai faifan bidiyon sai ku gani mai idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe. Idan ka raga min gaba ɗaya mutanen garin ku da jihar ku, ubangiji Allah ya tsine musu albarka, Allah ya saukar musu da ibtila'in da ya saukar wa ludu yan garin ludu dan mai cin uwar ka dan Daudu. Kai kaɗai kake da cin bakin kiski ke kuma bakin menene duk abin da za ku yi ko ma menene ko wani irin iskanci za ku yi da buru'uwa ya tsaya tsakaninku da ke da shi. Ba sai kin ce duka 'yan jihar su ba, wannan ba magana bace, ba magana bace ki ce duka 'yan jihar su. Dakikanci ne, sakarci ne, jahilci ne da dabbanci. Ko da yake shi ya san makeup, shine bai san ciwon kanya ba, shine bai san inda kan yake mai ciwo. Da babu yanda za a yi hada harkoki da irin ku ballagaza sakarkar wawaye da ba san darajar kansu balantana su san darajar wani. Un Nigérien se respecte, un Nigérien connaît ses droits. Un Nigérien, il est responsable. Babu Nigérien sacré, babu Nigérien wawa. Mais à cause de lui, yo saboda shi, il est un Nigérien, yo saboda shi Nigérien ne ga yana à cause de lui duka kin yi englobe. Kap baki da kowa, baki da ko mutum guda bakin ka ce kap en jas Allah ya doro musu masiwa. Nous, on est des Nigériens et on est fiers. On est des Nigériens et on est fiers. Ba mu ciya mun hiku. Dan Adam duk bai hi dan Adam ba sai wajen Allah. Ba mu ciya mun hiku. Ba mu hiku da komi ba. Duka on est au même pied d'égalité. Duka matsayin mu guda wurin Allah. Sai wanda ya bauta ma Allah. Amma babu dalilin da zai sa ki ce duka in sha su Allah ya aiko musu da masiwa. Kamin Allah ya aiko mu da masiwa ku diba ku gani ku gyara. Da an ce in mutum ya ce zai maka kyauta, ka diba rigar da ke sanye ga jikinya sannan ka dora sa ga kanka yana iya yi maka kyauta. Ku da kanku ba ku san ciwon kanku, ba ku san darajar kanku, to na menene dan kun zagi wasu za su jin ciwo? No. Ban ga dalilin da zai sa don kun zage wasu za su jin ciwo. Mai ki san abin da za ki haɗi, ki san abin da za ki haɗi. Duk wani iskancin ku da za ku yi da buru uba ku da iya shegen ku ya tsaya bakin ke da shi da ya raina kanshi, da ke da baki kama kanki, da ke da kike sakarya jaila wawuya, ko mu za ku ya tsaya tsakanin kuku biyu. Ba sai kin ce duka 'yan jihar su ba. 'Yan jihar sun yi ƙarfin ki, sun yi ƙarfin uwarki, sun yi ƙarfin ubanki, sun yi ƙarfin wani naki, duka ruwan da ke tsammani. Ba a taro an zam ɗaya ba, shi ma dan bai san inda kan yake mai ciwo ba ne, da baya bin irin ki ballagaza har ya kama ki ja ya ja haku ce ku yi faɗa, ko kuma har ki ja ya ja har ki samu bakin cewa ki gaya mai wata magana, ko kuma ki ce ki zagi 'yan ƙasar su gaba ɗaya. Nous on est des Nigériens et quand même on est fiers, mun san darajar kan, mun san incin kanmu. Kuma insha Allah masiyar da kike kira ta cimma 'yan Nijar, masiyar da kike kira ta cimma 'yan jihar su, sai ta fara canye dangin ki, ta ci ki, ta canye gidan ku kaf, ranka ta kabbata bar kowa ba. Kuma in Allah ya so ya yarda, Allah sai ya mu tsari da wata masiha ko wani bala'i da zai afko mu cikin ƙasa. Kamin ya afko mu cikin ƙasa, ba ni ma ƙasar ku fata, ba ni ma ƙasar ku lalar fata, ni in ce ƙasar ku Allah ya kaɗo muku masifa ko wani iftila'i. Mai kamin nan ke da kinka ambaci masifa da iftila'in nan ya faɗo mu cikin ƙasa, ke za ya fara faɗo masu ya cinye ki, ya cinye dangin ki da kowa naki. Wani dabbanci ne, dabbanci, jahilci, rashin zuwa islamiyya da rashin makaranta kenan. Illa yake nan sa mutum yake zan jahili wawa sakare da bai san abin da yake ba. Allah ya kyauta. To ma sauraro anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa anan yi ta hayya kan Kabiru Gombe Yaje Dinar Auren Yayan Kwankwaso da Mangal, wanda hakan ne ya saka mutane da dama suka yi ta rikici kan wannan abu, inda aka yi ta wasu suka yi ta alawade, wasu kuma suka ce ba wani abu bane, duk da ganin cewa malaman su ne a sahun gaba gurin tsinewa bid'a da sauran wasu maganganu dai. Kana kuma kun ga yadda 'yan Nijar suka tsunduma cikin fadar Hassan Makeup da kuma mai bakin kiss,
inda suka ce kar ta kuskura ta sake zagin 'yan Nijar gaba ɗaya saboda Hassan Makeup ya mata laifi ta zage shi kaɗai. To masu sauraro nan muka karkare ya cakwalkwalin labarin namu, kar ku manta ku danna min subscribe da alamar kararrawa domin samun sabbin shirye-shirye da zarar mun dora. Ku ta lafiya.